I don't want peace. I want problems. I want problems. Kai, me ma aski da iska. Aure mana. Ku irin yaran nan ba ku san aski ga kaskanka duk kasar filin bal. Kai. Tashi dan iska babanka ba. Da kuma waje nan za ka yi nan. Da kire waje ga aka kabari aka ma askin nan. Assalamu alaikum. Yawa sannunku. Bismillah. Yawa san da zuwa. Daga waye to sai ni. A ba layi ai wannan da yan shago ne. Okay. Bismillah. No. To mamma tambaye ka ba nawa ne? Aski 500 ne. 500 kuke aski. Habasis. Kai. Kuma duru wa yakin badar aka aka wannan kan nan naka ne? Yi mun aski do Allah. Wannan kan naka 10,000. 10,000. Wallahi 10,000. In ba 10,000 ba zan ba. Ka san kaf garin nan ne. Yi mun aski. Yi mun zan ba ka. Fada. Wa alaikum salam. Kai 10,000. Daga ana gama wannan sai kai 10,000 muke. Kai yi mun zan baka 10,000 zan baka. Wannan kan naka ai an yakin badar in Abuja ne a 5,000 ne ma aski. To Allah ka yi ka abuwa musu zan ma askin nan. No. Do Allah ka yi ka aske mu. Askin London nake yi. Kare mun gashin nan. Tunda na ga ku abin na kuma adda aunawa kuke yi. Kuna da injina. I don't want peace. I want problems. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Ina sai ta kan ne. No. Yara kamata yawa. No. Ba na ce zan baka 10,000 ba do Allah. Za mu fara aiki. Akwai gida ka zauna mana. Sai ka ce bakon zuwa aski. No. Ba waje. I don't want peace. I want problems always. No. Ai na ma wata